Yadda za ka cire security a ƙaramar waya, Itel ƙaramar waya irin wannan misali idan ka saka security ko wani ya saka maka shi kuma kai kanka ba ka san security ɗin ba. To yanzu misali ko da ka shiga ka saka 1, 2, 3, 4 ko wani pin wanda kake tunanin shi ne, to sai ka ga ba shi ba ne. Kuma kai ba yadda za ka yi, ba ka san yadda za ka yi ba. To idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka iya cire mata security gaba ɗaya. Yauwa, da farko za ka dawo firi, ka danna star hash 1, 2, 3, 4, 5 sai ka danna hash. Kana danna hash zai nuno maka okay, zai nuno maka yes ko no. To sai ka danna yes, shikenan sai ka ɗan jira ta kaɗan. Yauwa, sai ka ɗan jira ta kaɗan. Da ka ɗan jira ta kaɗan shikenan. Yauwa, kun ga shikenan wayan ta yi restore gaba ɗaya. Yauwa, to wannan hanya shine ake bi domin a yi ma waya restore Itel ƙarama kamar misali ire-iren waƴannan. Kusan kowacce tana yi, kusan kowacce keypad da kuka san tana wannan. Amma akwai wanda ba sa yi. Yanzu kun gani mun cire first screen ɗinmu cikin sauƙi ba tare da mun kai an yi mana flashing ba a wurin masu kwamfuta. Kun gani.